Jerin jaruman Kannywood da suka shiga yakin neman zaben Tinubu. Biyo mu nan gaba kaɗan inda za mu faɗa muku jerin jaruman Kannywood da suka shiga yakin neman zaben Tinubu. Ba kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alama ƙararrawa. Jaruma ta farko ita ce jaruma Rahma Sadau. Jaruma Rahma Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood da ma duniya baki ɗaya. Inda a baya-bayan nan ta kafa wani sabon tarihi inda ta kasance 'yar fim ta farko da ta aiki a masana'antun fina-finai 3 daban-daban a faɗin duniya, inda wa'annan masana'antu suka haɗa da Kannywood ta nan arewacin Najeriya da Nollywood wadda take kudancin Najeriya, haɗi da Bollywood wadda ke a can ƙasar India. Wannan jaruma ta yi fina-finai daban-daban a wa'annan masana'antu 3, inda a baya-bayan nan ne aka saki sabon fim ɗinta wanda ta yi da wani shahararren darakta kuma jarumi Jerin Jaruman, wanda ya kasance abokinta ne wanda suka yi makaranta tare, inda ta taka muhimmiyar rawa a wannan fim da aka saki a baya-bayan nan. Ita ma wannan jaruma ta kasance ɗaya daga cikin 'yan yakin neman zaben Tinubu a zaben 2023, inda jaruma ta biyu ta kasance ta kasance jaruma Saratu Gidado wadda aka fi sani da Daso. Daso dai kowa ya santa a masana'antar Kannywood, inda su ne iyaye a wannan masana'anta. Ta daɗe tana ba da muhimmiyar gudunmawa a wannan masana'anta, inda tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗabaga wannan masana'anta ta Kannywood. Daso kowa ya santa ba sai na baku labarinta ba. Ita ma ta shiga yakin neman zaben Tinubu. Tinubu dai ɗan takara ne na jam'iyyar APC, inda yake takarar kujerar shugaban ƙasa a zaben 2023. Saratu Gidado tana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood waɗanda suka mara wannan ɗan ta'aliki baya, inda suka yi maya masa suke ba shi goyon baya a yakin neman zabensa, har ta kai da ya ƙaddamar da su a 'yan kwamitin yakin neman zaben shugaban ƙasa na wannan bawan Allah. Kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Muna nan tafe nan gaba kaɗan a cikin kashi na biyu na wannan shiri, inda za mu kawo muku ci gaban jerin jaruman Kannywood waɗanda suka shiga yakin neman zaben Tinubu da ma wasu jam'iyyun siyasa a nan ƙasa tamu Najeriya. Kai dai dangwala mana alamar ƙararrawa, ka alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar more zafafan bidiyo mu da zarar mun ɗora wa'annan da ma wasu labarai.